Barka da zuwa Y.M.D Online TV. A yau muna ɗauke muku da wani application ne wanda ake bi ta hanyar wannan application ɗin a mallaki wani coins mai suna S coins. Wato shi wannan coins yana da matuƙar mahimmanci sosai da sosai. Sannan kar ku manta duk wani coins mai mahimmanci, duk wani coins da ya ansa sunansa coins ana fara mallakansa ne ta hanyar mining. Saboda haka ku biyo mu a wannan darasi namu domin zuwa ku ga ta yadda za ku bi ku mallaki shi wannan coins ɗin. Yanzu za mu tafi kai tsaye gurin ta inda kan wannan application ɗin inda za mu je mu gwada muku ta yadda za a yi. Misali gashi nan an turo min link ɗin ta WhatsApp nawa, zan bi ta WhatsApp in je in cire link ɗin yanzu ku gani kamar haka gashi nan. Yauwa ga link ɗin. Link ɗin shine wannan link ɗin shi wannan WhatsApp ɗin. Gashi nan kamar haka za ka shiga zai buɗe maka wuri kamar haka. Yauwa. Da ya buɗe ma guri kamar haka za ka ga yayi tafi hakan nan kai tsaye inda zai kawo ka shine zai kawo ka inda za ka yi downloading application ɗin. Idan kuka duba gashi nan ya gwada App Store da kuma Google Store ta inda za ka je ka yi downloading shi wannan application ɗin kenan. Gashi nan kamar haka, gashi nan downloading amma in ka taɓa zai kai ka haka zai kawo ka wannan gurin. To ni dai yawanci ina amfani da Play Store ne ɓangaren downloading duk wasu application da nake yi. Yanzu gashi nan zan danna domin na yi downloading wannan application ɗin. Gashi nan yauwa ni already daman na riga na yi downloading nasa. Gashi nan zai buɗe mun ne kawai hakan nan. Zan shiga ne yanzu na buɗe shi. Idan na buɗe shi gashi nan kamar haka zan buɗe shi. Yauwa gashi nan zai searching domin ya buɗe. Sannan kar ku manta in dai yau ne farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, kar ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Yauwa gashi nan kamar haka. Wannan already na riga na register ne amma zan yi lockout domin na gwada muku yadda ake register da shi wannan application ɗin domin mallakan shi wannan X coins ɗin. Gashi nan kamar haka. Idan ya buɗe maka haka kai da baka register ba in ka taɓa bayan ka yi downloading application ɗin ka taɓa zai kawo ka gu kamar haka ne. Idan ya kawo ka kamar haka za ka taɓa start ɗin nan. To daga start ɗin nan in ya buɗe maka ga yadda za ka yi. Shine za ka zo nan. Idan ka zo ka nan misali idan ka zo nan za ka rubuta sunanka ne. Gashi nan kamar haka zan rubuta. Gashi nan ina rubutawa. Idan ka rubuta shi kamar haka gashi nan za ka rubuta shi. To za ka rubuta shi ne a haɗe. Gashi nan kamar haka. Misali yauwa bayan ka gama rubuta sunanka anan za ka sako ƙasa. Ƙasa inda zai gwada ma shine inda za ka sa number wayanka. Kafin ka sa number wayan ɗin za ka zaɓi code na ƙasarka tukunna. Gashi nan yanzu ni zan je ni kai tsaye in zaɓi Najeriya. Gashi nan. Gashi nan. Yauwa gashi nan kamar haka. Ga Najeriya zan taɓa daidai nan. Shine na ɗauka kenan zan sa number wayata kamar haka. Gashi nan idan na saka 07. Gashi nan kamar haka. Yauwa na sa number wayata. Na gama sa number wayana gashi nan. To zan sako ƙasa zan saka sunana. Suna idan na ga dama zan maimaita wancan sunan da na saka ne. Sunan da na sa gurin account name ɗin nan. Gashi nan kamar haka. Gashi nan kamar haka. Yauwa gashi nan kamar haka zan saka. Misali yanzu idan dai ne hakan nan. Yauwa gashi nan na gama sa sunana a nan shine kamar haka. To kai tsaye zan taho kan next step. In ka taɓa next step zai buɗe maka feji. Wani feji sabon feji ne haka kamar haka. Gashi nan yanzu na taɓa kansa yana searching zai buɗe. Yana searching zai buɗe. Mu ɗan jira kaɗan gashi nan. Wa gashi nan zai buɗe maka wuri kamar haka. Daga can inda ka cike suna da waye ɗin nan zai baka inda za ka sa email daga nan. Gashi nan yanzu zan saka email na. Misali yanzu kamar haka. Gashi nan yauwa na saka email na. To bayan na sa email sai password. Password za ka sa strong password in ka zo buɗewa. Shine strong password ana nufin za ka sa number da alphabet da kuma symbol. Kamar haka gashi nan ni da yanzu zan saka nawa. Zan saka nawa gashi nan. Yanzu haka gashi nan misali. Ga symbol ɗin na saka. Yauwa sai kuma alphabet. Shine yauwa shi wannan password da confirm password
duk abu ɗaya za ka sa a wurin ɗin, wannan da wannan duka abu ɗaya za ka sa a gun ɗin, confirming ne kawai shine. Gashi nan har yanzu, gashi nan kamar haka na sa. Yanzu zan saka alphabet ne kamar haka. Yauwa sai ka sake tafiya next step kamar haka, inda ka gani inda next step kenan shine za ka tafi. Kana taɓa next step ɗin nan, da ka taɓa next step ɗin nan gashi nan yanzu yana sace mun, ya tafi next step kenan, ya kawo mu kai tsaye inda za ka sa invitation code. Gashi nan, to invitation code shine za mu sa wancan invitation code ɗin, amma kar ku damu, idan mun sa link ɗin za mu bar muku invitation code ɗin, link da invitation code ɗin za mu bar muku shi a description na shi wannan video ɗin. Idan ka zo nan za ka sa tikin na wannan, za ka yi haka kamar haka. Ga invitation code nan zan saka shi kamar haka, wanda kuma ko da abun nan kun gani za ku iya sa wannan invitation code ɗin. Gashi nan kamar haka, gashi nan kamar haka. Ina sa shi, gashi nan kamar haka, gashi nan kamar haka. Yauwa gashi nan, wannan shine invitation code ɗin na saka. Sannan kuma yau kar ku manta da tikin na wannan boss guda biyun nan, gashi nan. To yauwa za ku yi tikin nasu kamar haka, zai fitar maka da good shine. Da ka taɓa nan kuma gashi nan register, kana taɓa shi kawai shikenan rijistan ka zai abun nan, zai buɗe kawai shikenan, ka riga ka register. Gashi nan yana searching muje, yana searching. Yauwa shikenan ya buɗe. Gashi nan da zarar ya buɗe za ka ga sun baka wannan coins ɗin guda ɗaya. Za ka ga ya baka wannan coins ɗin guda ɗaya. To kar ka manta, ga inda za ka taɓa, inda ka ga an taɓa start ɗin nan, inda an taɓa start ɗin nan gurin za ka taɓa. Kana taɓa shi haka, yauwa zai searching, yayi searching shikenan. Gashi nan kamar haka yana searching. Mu ɗan jira kaɗan, network ne. Yana searching kamar haka. Gashi nan ya buɗe wuri kamar haka, shikenan mining ɗinka zai ci gaba da tafiya. Gashi nan yanzu wannan number da kuke gani na wannan box ɗin na nan da kake gani, inda aka sa coins collected ɗin nan, gashi nan ya fara juyawa. To wannan cycle ɗin da kake gani kuma shine za ka ga akwai line da zai fita yana zagayawa, sai bayan 24 hours. Bayan 24 hours za ka sake zuwa ka taɓa nan, zai taɓa start, zai ci gaba da tafiya kenan. Ina fatan kun fahimce ni. To zai ci gaba da tafiya kenan. Ta wannan hanyar ne za ka mallaki shi wannan coins mai suna S coins. Kuma coins ne mai matuƙar amfani, coins ne mai matuƙar kyau. Yadda ka san me zan ce ne, gashi nan dai. To sai abu na gaba kuma, idan za ka je ka yi invitation na mutane, inda za ka je ka ɗauki invitation code naka domin ka samu ka ƙarawa shi ainihin mining naka gudu, shine ga inda za ka zo ka taɓa. Kana taɓa start inviting ɗin nan, gashi nan kamar haka. Da zarar ka taɓa, kana taɓa shi kamar haka, yauwa ga link naka nan, ga link naka nan zai kawo ka guri kamar haka. To idan dai kana so ka tura shi WhatsApp ne ka rarraba, to za ka hau kan WhatsApp. Idan kuma wani kake so ka tura ma, gashi nan za ka hau kan. In Facebook ne ma, ga Facebook nan za ka kai shi zuwa Facebook. Sannan in kwafinsa za ka yi kwafinsa kamar haka. Za ka yi kwafinsa kamar haka, shikenan zai zama ka yi kwafin na invitation code, invitation abun nan naka, invitation link naka, ta yadda za ka je ka tuttura wa sauran 'yan uwa da abokan arziki domin su register su ma su amfana. Kar ka manta ka danna mana like, sannan ka mana share ɗin wannan bidiyo domin kowa da kowa ya amfana. Na gode. Ni ne naku Ibrahim Umar.